haka din ne. Kin gane? Shi dai ba yaro bane. Sosai. Ita ma ba yarinya bace. Kwarai da gaske. Amma iyayen nan guda biyu dole za mu shiga mu ji ta ra'ayinsu da yardansu da amincewansu. Biyu kenan. Na uku shine mu tabbatar cewa babu wanda zai zalunci wani bakin gwargwadon zama a tsakaninsu. To kuma kuce kuna son juna. Kun yadda kun amince. Iyaye sun amince. Mu da muka shigo tsakani kar ku ba mu kunya. Tabbas. To Allah ya ba mu sa'a mala. Gaskiya maganan ka gaskiya. To abin da za a yi yanzu za ki haƙuri. Ki bani yau ba zan yi ba sati ba tunda na san dai duk inda yake zan iya neman shi. To malam menene ma na sati? Ki kokari duk halin da ake ciki kira yarinya ki ce ga manufar abin da muke bukata. Wata ko malam an ce mutum dai bai da Allah musuru amma wannan yarinya ba abin da zan gindaya mata ta ce ba haka ba. Amma duk da haka an ce shawara daukar rabu da dan yau. Kana da gaskiya zan tuntube ta amma ni na tabbatar ba za a samu akasi daga cikin abin da nake tunani ba. Amma insha Allah ni yau din nan in Allah ya da sai na aika an kira min ita. In an samu daidaituwa a tsakaninsu gaskiya shine zai fi dacewa da amma wannan yarinya da kake magananta yarinya daga Maiduguri fa wataƙila ita ɗin ma gugubin yan boko haram kai ai kaji irin abin naki to malam gaskiya ne mana shin kina so duk wanda yake Maiduguri yana cikin wannan kungiya nasu ne kuma ma yanzu da kike magana wanda ake karkace su ba gaira ba dalili abuwa za a yi wani matsinin wani ya hau su wayannan bayan Allah ne to wane ne kafin da ya hada shi ai duk wanda aka ce sai ki ga mu wanda kafin da ya hada wannan boko haram kai dai ka san musulmi ba zai je ya kashe musulmi dan uwan shi ba kaga yarinya ana magana tana sume gani ɗaya ne mata tak amma gaba ɗaya na karance ta sai ki ga hayaki na fita idan ko kuma ban hatta kunnan ta wallahi kina da matsala wallahi ke kina da matsala kai ko da kimi ba ki san ta ko ba ki ra'ayin ta illa iyakan ki da malam wallahi auren zumunci idan yayi kyau ne zumunci idan bai hada mugunta to ai yanzu kaga wannan zumunci tsakanin mu da yarinye in muka yi kokari Allah ya taimake mu aka samu aka kulla wannan aure to zumunci ya dore tsakanin mu da ita ke idan zaki abin da ya kamata ki yi abin da zaki ne shine ki ki tutubi yariya ki je wani hali ake ciki ni ki tutubi yaro in Allah ya maganan wadancan mutane dai wanda suka mutu Allah ya ji kansu su masu yin waɗannan abubuwan da suke tunanin cewa shi da hanya mafi da rayi Allah ya karkato da hankalin su fahimci cewa wannan abu ba da haka ne za a samu maslaha ba idan shiryayyu ne Allah ya shirye su in ba shiryayyu bane Allah shi ya san yanda zai da kayan shi illa iyaka ke ke kullun ne kalma ɗaya da gaba na za ki ji wannan abu a bakin hanya ya hakuri a dawo lafiya Allah na roke ka Allah ka dora ni akan bawan Allah nan ai na ma fara ganin cin nasara kenan tunda har ya fara amincewa in tuntube ta shi kuma zai tambaye shi alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a kai ba ayyo Salamu alaikum. Sannu malam. Sannu. Yawwa. Sannu ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya kalau. Ya iyali? To alhamdulillah. To madalla. Ya mai gidan? Lafiya kalau. Sannu. Me ɗakin na nan? Tana nan ciki. To salamu alaikum. Maraba. Sannu da zuwa. Yawwa sannu. Sannu da zuwa. Yawwa. Sannu bari in zauna daga nan. Yawwa. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم ni na wuce masallaci to malam a dawo lafiya a dawo lafiya sannu fa yawa ya ayyuka aiki da godiya ya kwana biyu lafiya kalau to madalla sannu yawa to ai ma yanzu wannan zuwan da na yin ma ba naki bane to yarin yana nan to ita ne wurinta na zo musamman yau tafiyar ba taki bace to alhamdulillah ki ce yau gurin yakki kika wurin yata na zo bari in kira miki ita yauwa na zo mu taɗi tsakanin ɗa da uwa wannan kuma ga daidai ne yauwa a kira min daidai ne bari in kira miki to a kira ta
Maman yarinya. A yarinya ya albarka ce. Wallahi. Allah amin. Na? Ɗan mata ke da. Yarinya. Sannu. Lafiya lau, ba gajiya. Lafiya kalau. Ya kwana biyu. Sannu. To yarinya. Kin san halina na san naki. Kamar yadda nake maka bayani. Ni har ga Allah wani abin da ya burge ni shine tun da muke tsakanin ni da mai ɗaki na baba ba ta taɓa bani wani ta shawara da ta burge ni kuma na ji daɗi irin wannan abin da nake maka bayani. Dalili ita wannan yarinya ce wanda musan halinta, musan wace ce ita, sannan yarinya ce mai addini da kamun kai wadda a yau idan Allah ya kaddara kai yadda ka amince kamar yadda muka zo nema yaddar ka tunda kai dai ba karamin yaro bane, ba za mu tilasta ka akan abin da baka so ba. Shi zan mu ce to bari in zo in maka bayani, idan ka yarda ka amince to wannan yarinya in Allah ya so ya daka wani abin akwai alkhairi. Na biyu, ita wancan yarinya uwaliya ba mu koshe ta ba, amma menene sanin halinta wanda muka zauna tare da shi muka sani ba mu sani ba. Wani abun ana kauda wannan ko dan kunya, halak dan kunya. To amma yadda muke tsakaninmu da wannan yarinya, mun santa a gaban mu ta taso, mun san iyayenta, ta san wane gaban mu kuma iyaye ne a gaba gare ta, saboda haka muna da damar zamu. Amma tunda ita baba ta bijire ta ce a'a ga wanda take bukatan gaba, sai na ga cewa to bari in bata uzuri bisa ga hujjojin da ta kawo min. A gaskiya har ga Allah na ji daɗi. Kin san ni na san ki da duk irin biyayyen da kike min da irin ƙauna da kika nuna min, shi ne yasa ni ba na da buƙatan wani abin da zai zo ya raba mu da ke in ba ikon Allah ba. Kin ga wannan yaro na marigayi, Allah ya yi mishi rasuwa, har kin yi ta kaba kin gama komi kin gama idda. To shi ne na zo da kokon bara na wurinki, amma ba tilasta miki zan yi ba. Idan zuciyarki ya amince komin ɗacin shi ki gaya min abin da zuciyarki ta amince miki, ba zan yi fushi da ke ba, zan ɗauka haka Allah ya kadarto. Kuma in kika gaya min komin daɗin shi, ni zan fi kowa farin ciki a doron ƙasa. Saboda haka ba wani magana na zo miki da shi ba, magana ne na wurin Yahuza Iliya. Kin san ɗan uwa ne ga marigayi. Marigayi ni na haife shi a cikina. Shi ko wannan ɗan uwana ne, amana ne gare ni. Saboda haka ni na zo ne in tambaye ki, idan ra'ayinki kin ga hankalinki ya kwanta, ina so Iliya ya mai da makwafin marigayi. Kin gane ma'ana? Ya aure ki koma hannun shi, saboda ba na son zumuncin mu ya yanke tsakanina da ki. Saboda a duniya na Allah ne dai kin mun, kuma an ce dole wanda ya maka ka sanye maka, kuma ko baka iya kyauta ba kai ma me maka. Saboda haka ni dai kam na zo da wannan kokon ba. San ba abin da zaki fara da ba za ka saba, saboda ke kamar mahaifiya ne a gurin nan. Tabbas haka yake. Komai insha Allah. Ki duba da kyau, ba na so ki ce na matsa miki. Insha Allah umma ba abin da zai fara. Ai na san ba za ki bani abin da zai cutar da ni ba. Gaskiya ne baba. To, ka zo da magana da ƙarfi. Kuma shi yasa ko da yaushe idan muka tashi magana mukan ce bari mu je mu samu na gaba. Wannan gaskiya ne. Gaskiya. Duk wannan magana da baba kace ta yi akai, kuma ba wai ita wannan yarinya ba bakuwa bace a wurin ku.
ko ba don komai ba saboda shi takwarana ya huza. To wannan al'amari ni na san ba za ku yi aikata wani abin da zai cuce ni.